zan gyale shi ba, zan yi maganinsa. Wata ran akan titi zan samu in harbe shi. Zai sani. Ga shayinka nan. Zuba min a kaina, ajiye min. Wayan wani kawo min shayi. Ina so mu yi magana ne. A gidan rawa na yi sa'insa da kai, amma yanzu na zo in gaya ma gaskiya ne. Kuma maganar gaskiya ita ce, SP Bushan ba ya zo ba ne domin ya yi maganin Firoz. Ya zo ne domin ya taimake shi. SP ya yi ƙoƙarin ya haɗa na alaƙa da Firoz da sa bakin ɗan majalisar Raghunath Sharma. Duk dai mutanen da ya bi suka ƙi amince masa. Saboda haka, domin ya koya min darasi, shi ne wa 'yar ɗan majalisa fyaɗe kuma ya kashe ta. Idan 'yarka ce aka yi wa haka, shin ba za ka yi wani abu a kai ba ne? Sai ka yi shiru? Gaskiya ne a wasu al'amuran doka ba ta yin hukuncin da ya dace, shi yasa na shiga zancen. Ba wanke kaina na zo ba. Gani ne a matsayinka na ɗan sanda mai gaskiya. Ya kamata ka san gaskiyar magana. Kar ka mun mummunan fahimta. Idan da hali ya kamata ka dinga gane mutane. Wannan shi ne. Sai an jima. Souriya. Na maka bahaguwar fahimta. Ka yi haƙuri. Ba komiyar labai. Souriya fa ya kashe SP Bulshan. Hukumar 'yan sanda ba ta kama shi ba? Wai hujja ce babu. Kawai sato shi zamu yi. Kada ka manta ɗan sanda ya kashe a gaban jama'a, amma suka rufa masa asiri. Wannan alama ce ta ƙarfin da yake da shi. Mutum ne mai amfani a gare ni. Ka kira shi ka shirya mana zama. Zan yi magana da shi. Alo, ina jinka. Yayi Firoz ne ke son haɗuwa da Souriya. Ka gaya masa ya zo. Souriya, waya ce daga gurin Firoz. Wai yana so ne ya yi zama da kai. Ka gaya masa ni ba a min iko. Kai, ka sani da na hannun damar Firoz kake magana. Dama na hannun hagu ne da ya fi amfani. Ka gaya wa Firoz ya zo da kansa ya samu Souriya. Kai, aikin banza. Me ya faru? Cewa yayi sai da kai ka je. Ankara, maza maza. Yara, ku kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku. Ni ne Firoz. Souriya. Kai, salo mai kyau. Ai na dauka zanga babban uban daban Indiya ya zo yana gurnani kaman zakin gabbar. Amma sai gashi ba ruwanka kaman dan zomo. Ni kuma kaga ba na shaida yanayin mutum. Har sai na haɗu da shi na karance shi domin kurciya sai ta iya kasancewa anguli ce. Zomo kuma sai ka ji mamaki an waye gari yayi gurnani kaman zaki. Tsari na kenan. Zo mu je. Souriya, kana gani na kaga yanayi na. Ba na kokarin gwada ni wani ne daban. Da na ce ina so yi magana da kai, kin zuwa kai. Amma kuma hakan bai bata min rai ba. Gashi, na zo ni da kaina. Lallai ina so na ga man haɗi ni da kai ne. Ci gaba da magana. Ina tunanin kai tsarana ne.
Da na so kashe ka da cikin sauƙi na kashe ka. Suriya, ina da bayanai da yawa a kanka. In gaya ma, mahaifinka ɗan sanda ne, mutum ne da tsatsaye kamili mai sauƙin kai kuma mai gaskiya. Kuma shi ya san aikinsa. Ya kama wani mutum irina, amma sai aka sake shi ta hanyar bada belinsa. Wannan mutum ya kashe maka iyaye, ya mai da kai maraya kana yawo akan titi. A garin haka ne, ka samu ɗan uwanka. Tun daga wannan rana ya kasance wani bari daga jikinka, ka zama masa yaya, wato ƙaninka Jadav. Kana matuƙar ƙaunarsa a rayuwarka. Mutane da al'umma sun yi maka abubuwa da yawa na tozarci a rayuwa. Amma duk da haka baka yanke ƙauna ba. Ka kafa ƙungiya tare da wasu ƙananan yara marasa ƙarfi. Wata rana sai gashi ka gano wanda ya kashe maka iyaye wato Yadav, ka kashe shi a bainar jama'a. A wannan lokacin mutane da yawa suna tsoron Yadav. Saboda kashe shi da ka yi, mutane suka fara kallon ka a matsayin mai taimakon su. Goyon bayan al'umma da kake da shi yasa 'yan sanda suna tsoron ka. Daga nan ka dawo uban daba. Daga baya kuma ka fada soyayya da wata yarinya. Da kyau, ina son haka. Wannan shine kundinka. Firoz, shin ka ɗauka cewa mutanen Indiya ba su iya ajiye kundi ba ne? Sunanka na gaskiya Faruk ne. Akwai wani lokaci da ka kasance kai karamin barawo ne a Lunda Bazar da ke Karachi saboda tsaban son kuɗi kuma ka sai da kanwarka. Daga baya ta gagare ka shine ka kashe ta aka kai ka kurkuku. Bayan an sako ka shine ka canza sunanka. Ka kuma shiga dabar Junaid. Ka samu ci gaban ka ne daga kashe mutane. Kana matukar yunwar mulki da iko. Sanadin da ya sa wata rana ka kashe Junaid ka zama uban daba. Har izuwa yau duk wani wanda ya mara maka baya daga ƙarshe sai ka ci amanarsa. Kuma ka kasance kana masifar tsoron mutuwa. Shi yasa kake da mutane 100 da kuma masu gadi 40. Babban mutumi na hannun damanka sunansa Durrani. Kafin shi kuma kana da wani wanda ka taba yarda da shi mai suna Siraj. Firoz, akai kana yawan canza lambobin wayarka. Sabuwar namban ka ta Airtel 989021 11111. Firoz, daga Karachi ka tafi gabar ruwa, Ingila, New York, Bangkok, Tokyo. A kwanan nan ne ba da jimawa ba ka samu Canada a hannunka. Ka kashe uban daban da ke can. Yanzu haka kuma ka sa idanka a kan ƙasa ta India. Firoz, duk da cewa 'yan matanka guda biyu ne, kana da wasu 3 kuma a gefe guda wanda suke ƙarƙashinka. Sunayensu Sonia, Rina, Preeti. Ba ma haka kaɗai ba, bayan ka kashe uban daban Canada ka mai da matarsa ta zama karuwarka. Da kyau. Lalle kai babban maci amana ne. Amma gaskiya ka ban mamaki. Ba wata hukumar 'yan sanda ta kowace ƙasa da take da wannan kundin. Kai, Durrani, ina bayyana masa surorinsa amma shi sai ya bayyano min nawa. Tun daga ranar da nake karamin barawo har zuwa bayanin 'yan matana. Gaskiya ya burge ni da kyau da kyau. Da mamaki ko? Ai India ba shashashu kamar yadda ka ɗauke su bane. Ai salon ya daɗe da canzawa. Gaskiya ne Suriya, ka faɗi gaskiya. Shakka babu, lalle tsari ya canza. Kuma lalle na san cewa Suriya ba zance yake ba, feshin wuta yake yi. Na mallaki ƙasashen duniya da yawa da iko na abin da yake akwai domin yada manufata a faɗin ƙasar Indiya. To lalle ina buƙatar bawa a bisa wannan aiki. Kai ne ka dace, saboda haka dan Allah ka karɓa damar da nake baka, ka zama mun bawa. Lalle za ka ji daɗi. Za ka samu kuɗi, kuma mutanen ƙasar nan za su ji tsoronka. Na rantse maka, daga nan ka zamo jigonsu. Ni da kai ma da kai mu sai da Indiya. Kada ka ji komi. To me za ka iya cewa? Yi magana. Na kasa gane yadda aka yi mutum mara halacci irin ka aka haife shi a tsarkakakkiyar ƙasar Pakistan. Ka gode wa Allah, zan barka saboda kai ba ƙona ne. Ba don haka ba lallai na tabbatar maka da na yi maka shegen duka. Lallai ka bar Indiya ta ɓace. Suriya, lallai magana ka tana so ta yawa, amma hannayena sun fi sauri. Kada baka manta da iko na. Bana buƙatar na tuna ikonka. Lallai ka haɗa hannu da ni. Bana abota da maci amana. Za ka mutu. Ka damu da kanka. Kada ka yi girman kai fa. Masu wasa da rayuwarsu ba sa tsoron mutuwa. Maza ka ɓace. Shikenan, ka kyauta. Yara, a motsa. Suriya, zan tafi. Bace min anan. Dakata, ba na 1000 ta tukunna sai a ci gaba da wasan. To ka bari mana in yi wasan in ci, sannan sai na biya ka bashinka. Oho! Kwarai ma. Yau ce ranar da fara ganin Priya ta sa sari. Kai sari kuma?
ta yi wa Surya tsiwa shine yanzu ta zo ta bashi haƙuri. To amma me alaƙa hakan da sa sari kuma? Gaskiya tsufa ya kama ka. To ya aka yi ne wai? Jada? Yau na fara kun ji ta kira ni da tattausar murya. To ka je mana. Yau na fara kin kira ni cikin tattausar murya. Daga yanzu ma ba zan kuma kiran sunanka ba. To kenan za ki dinga kira na ɗan jagaliya kike nufi? A'a. Zan kira ka kanan miji ne. Ni ne kanan miji? To ni sai in dinga kiran ki matar yaya. To shikenan. Matar yaya? Na? Gaya mun me faru? Dama abin da ya kawo. Na san menene ya kawo ki da kuma abin da kika zo ki faɗa. Biyo ni, yaya. Na'am. Yaya. Me faru? Wato, komi lafiya na wallahi. Me faru wai? Ba wata matsala bace. Kai magana mana. Komi lafiya wallahi. Sai ga komi lafiya kake me? Kai mun bayani. Yau ga tanan dai ta zo sanye da sari yaya. Yau dai ranar ka ce ta sa'a. Matsalolinka sun warware wallahi. To ni ma dai na tafi domin matsalolina sun kusan zuwa ƙarshe. Gaskiya ina farin ciki. Da alamu dai Jadab ya haukace ne. Zan faɗa maka. Magana ta gaskiya ban so in ƙara ganin ka ba. Amma komi nake ciki sai na dinga ganin ka. Kuma na so kwata-kwata kan ƙara ma magana. Amma na kasa dakatar da kaina. Ban taɓa ɗauka zan ji ina son ka ba. Abin ya bani mamaki. Amma sai na fara son ka. Domin amsa saƙonki na soyayya. Shi yasa na sambace ki yanzu nan. Na तुम बोलो ना मैं बोलो हमने प्यार किया मन से सब कुछ कह दिया दिल की राहों में जीने दे बाहों में ना तुम बोलो ना मैं बोलो हमने प्यार किया मेरे मितवा मन ने मन से सब कुछ कह दिया दिल की राहों में जीने दे बाहों में चैन चुराती है तेरी बातें तेरी यादें रातों को जगाती है अब न रुकेगा ये सिलसिला दुनिया मिली है तू जो मिला मेरे मितवा मन ने मन से सब कुछ कह दिया ना तुम बोलो ना मैं बोलो हमने प्यार किया दिल की राहों में जीने दे बाहों में
मातम खोई खोई जाके सोई रहती है मेरी आंखें तेरी खुशबू से महके है मेरी ये सांसें दूर न जाना ओ साथिया एक पल लगे ना तेरे बिन जिया ना तुम बोलो ना मैं बोलूं हमने प्यार किया मेरे मितवा मन ने मन से सब कुछ कह दिया आ दिल की राहों में जीने दे बाहों में wato Surya gaskiya na yi matakar farin ciki. Ba sai kin durƙusa min ba tashi. kamar dai masu son kai kowa tunanin kansa yake kawai ni ba a tunani na me ya zami tunani akan naka ni ma so nake na fara soyayya da wata ta yaya zaka bayyana son naka farko dai idan na sami yarinya zan mika mata fure sai in ce mata ina son ki Kenan kawai sai ta fara son ka daga nan fure? in ba haka ba sai dai in sa mata bindiga akan ta in tilasta mata ta ji tana so na Kana ganin mace din ta ga bindiga za ta ce tana son ka ne? za ta fara soyayya to ai ni baki sani ba ma na riga na gaba da komi zan gabatar muku da ita masoyiya yarinyar kirki ce yaya kai barin ganta da kyau Kai ka natsa mana. Sannunku, ya aka kika fara soyayya da shi na zaɓe su ne saboda launin fatarsa. gaskiya ke gaya min kuwa ko kuma dai barazana ya yi miki da bindiga Ko ɗayan labai, zan gaya maka abin da ya sa na fara son shi. Wata yar unguwarmu ce ta shiga matsala. Shi ne sai ya taimake ta, saboda kirkinsa sai na ji ina son shi. Wannan shi ne gaskiya. ya ne sunanki And ni, me yake karantawa ina karatun digiri ne. to maza jiki gida zan zo gidan naku gobe domin na yi magana da iyayenki yaya ai faduwa ta zo daidai da zama ga iyayen nata ma na zo da su da sauri haka kamar wani walƙiya ai a gurinka na koya yaya ku ƙara so barka da soyayya barkan Sani mu dai. dai menene aikinka ina aiki ne tare da hukumar NIC ka goyi bayan wannan tare da tasu hada alaka da mai girman Surya waye ba zai so wannan ba to da kyau an kulla yaya wannan matsala an shafe ta amma kawo matur zaka aure da yarka ko yayana ko ba haka ba Daman kashi a nemo maka shahararrun maharba domin kashe Surya. Ga wasu nan. Durrani kana ganin za su iya zata da aikin nan kuwa harbin su ba kuskure kana tantama ne kana son wannan tukunyan fulawar kwarai kai haƙuri da kyau madalla sai an jima to madalla Ai mu ma kanmu da zamu iya kashe Surya. a'a shi kaɗan sama bakan wallasa ba ne saboda aka kashe shi sai da shiri Me yasa kika kira wannan nan? Dan ibada. Me yasa kika kira wannan dan bauta? Ka ke da kikiya ce. Su bi sun ce mana suna son mu. Amma ko da su ɗaya ba su taɓa ɗaukar mu sun fita da mu ba. Kina ji? Yau mu za mu fita da su. Mu ja su mu shiga gari domin shakatawa. To ni me zan iya yi a kai? Ki kira Jarif a waya ki ce ya zo. Ni kaina na sani. Jarif ba zai zo ba. Kin ga abin da zaki? Ki ce masa idan ya zo, zaki ba shi kyauta. To me zan ba shi kenan? Wannan din ma sai na gaya miki ne? Ke da kikiya ce. Ki kira shi ki jawo shi. Ni kuma zan kira Suriya. To, idan har muka afkawa Firoz shi kuma zai kai hari wa talakawan mu Amma Surya zamu shi iya. sam da ka ganshi bai da imani
ina so mu yi magana. Menene? Ina tare da mai gida ne yanzu. In dai ka zo yanzu zan baka guda ɗaya. Da gaske? Ina na kasa a gidanku. Kusa da gurin wanka. Kai sauri. A to ga nan zuwa. Ina jin matsanancin ciwon ciki. Yanzu ba na ganka lafiya. Ciwon ciki lokaci ɗaya ke tashi yaya. Wurin likita zan wallahi. Likita nan da ni ko? Ba ita ta kira ba yanzu nan? Je ka. Gaskiya ba a banza ake kiran ka uban da ba lamba ɗaya ba. Kanin miji. Matar yaya. Ina so na yi maganan sirri da yayanka. Ka ce kowa ya fita. To shikenan. Akwai maganganu na sirri da za su yi saboda haka tsofaffi biyu maza ku yi waje. Wai wane ne kake kira tsohon ne iye? Ya dai? Me ya same ki? Me ma bai same ni ba. Gaba ɗaya rayuwa ta asara ce. Gaya min mana me faru? Ina son ki kawai shine soyayya? Baka taba ɗauka na man fita ba. Ba mu taba shan ice cream guda ɗaya ni da kai ba. Kuma ba mu taba shan abin sha da tsinke ɗaya ba. Baka taba kai ni wajen shakatawa ba. Kawai a ranka ne baka jin kaman haka? Gaya min abin da kike so a yi yanzu. Kamar wani in na faɗa za ka saurare ni. Zan saurare ki. Ni gidan kallo nake so mu je. Kwarai kuwa za mu je. Ki gaya wa Jadav ma ya zo da nan ni za mu je kallon fim. Je ki. Suriya. Me? Suriya. Me? Suriya. Wai menene ne? Gaskiya kai. Ke ma haka. Kai ya naga gidan kallon naku kuma ba kowa. Ai uban da ba su ne yau yana zuwa. Ya sai duka tiket din yau da safe. Tab ashe yana zuwa. Nan yayi. Gashi yana zuwa. Ya sauri ka harbe shi. Ah, motar ba ta jin harbi. Kai. Tashi. Mai gida za ka iya fitowa yanzu. Mama, kalli. Maza, ku gudu ku shiga gida. Jadav, Na yaya. rufe kofa. Me yasa? Ka rufe kofa ka ce kuma kowa ya zauna a cikin Kai mota. kowa ya koma mota ya zauna. John, an samu matsala fa. Abin da hadari da yawa, mu koma. A'a, dole in harbe shi. Jira. Gama a gaban Satyam Computers kira waya. To yaya? Hello? Suriya ke magana. Barka dai mai gida Suriya. Barka dai. An sa kyamarar tsaro ne a hawan can sama? Labai. Sadane da ɗakin na'urori. Ka juya kyamarar saman ginin ku dama. Ta. Me ka gani a gurin? Mutane biyu. Zuko hoton ka ga me suke. Sun sai ta bindiga ya zuwa gidan kallo ya labai. Ka bar kyamarar ta ci gaba da ɗaukan su ka gane? Fito man. Fito man. Kai ka fito man. Fito man. Ka fito. Fito man. Fito man! Banerjee, ku nishaɗantar mana da su. Dama mun zo kallon fim ne. Jadav,
ka kirawo waɗancan biyu. A shi sa kake uban da ba lamba ɗaya. Kar ki ji tsoro, wasu lokuta nakan yi irin wannan wasan. Maje? Ni gaskiya tsoro nake. Tsoro mai bayan gani nan. Jadav! Ga nan zo yaya. Kun zo kashe yayana ko? Kun ji daɗin casan da aka yi kuwa jiya? Yayi kam. Abin ya burge ni. Ai abin yawa, ai an tace jiyan nan. Sosai kuwa ina faɗa maka. Da gaske? Barka dai. Sannu dai. Ya batun Suriya kuma? A wannan lokaci ya gama. Murna. Murna. Ƙasa. To ya kace? Da kyau sosai. Ai dani na ɗauka cewa gangar jikinka ta faɗi, to amma sai ka mai da sama makabarta yayin da ka jefo da mutane na daga sama. Babban salo. 'Yan sandan duk duniya sun kasa gane inda fada ta take, gurin da ko zuwa ba ta iya zuwa. Kai ka shigo kamar mikiya. Jinjina. Firoz, na maka shirin neman indiya da illa. Haka ne? Ka turo SP. Na kashe shi sannan sai ka gayyace ni. Yayin da na ki zuwa domin babu yadda ka iya, sai kai ka kawo kanka. Duk da cewa na sallame ka a wulakance, shi ne ka turo maharbanka da su harbe ni. Zan yafe maka, amma na ƙarshe kada ka sake zuwa indiya ta har abada. Haba dai, ni ina da wata ɗabi'a ta cewa idan har na so abu ko a nawa ne kuma ko ta halin kaka ne zan same shi ko kuma in lalata shi. To amma me yasa kake ɗaukar abin da zafi? Wasan yanzu aka fara. A'a, ai tun lokacin da aka fara wasan ka faɗi so 3. Idan har ni na fara, zan kashe ka da shiri daga basirata, sai dai babu wanda zai jana'izar ka. Sai an jima. Wai tanka mun kake yi? Ka har yanzu kana da yaranta. Suriya! Wai tanka mun kake ne? Jama'a! A cikin minti ɗaya kacal idan ina so na kashe ku. In kashe ku? Gaskiyanka yaya da yaran tana damunsa. Idan ka ganshi kamar mai basira amma baya da kwakwalwa. Mai gida dan Allah ka gaya masa. Gai Firoz, a New York kana da gidan wiwi na glass, kana kuma da black money a Switzerland, a Bangkok kuma kana da gidan karuwa inda kake kawo 'yan mata, a Katamandu kuma kana da gidan caca, Italy kuma daga inda kake fita da makamai. Duk mun saba ma ba mai a waɗannan gurare. Jadav! Yana danna madannin inda ma kake tsaye kawai. Ko ina tashi zai yi. Mu biyun nan ba mu damu da rayuwar mu ba. Ya naga kamar mun ginda yadda kai. Ka shiga hayyacinka kuwa? Jadav, danna. Dan Allah. Ya mishi ruwa nan gurin. In danna ko sai na danna. Ya hakuri. Ga ya musu sauke makaman su. Dukan ku sauke makaman nan. Da alamu wannan yaro ya nutsi yaya. Kada ka ƙara wargi a gabana. Ka shaidi na ƙarshe kenan. Domin idan ka kuskura ka sake yaƙi zan mu fara. 'Yan mata, ku ba shi lemo da ƙwaya ya sha ya bacci. Kwarai ma kuwa. Durani, Yalla bai. maza kira mun Sangram. Barka dai. Menene kake so? So nake a kashe min Jadav.
a sa'in da ya cikin rudani da ba mai za ka samu Jadav. Komi ya setu ko? Wanaye. Baba ice cream. To da na dauka. Dan uwa ka bani chocoba. Raju ina kuma za ka je ne? Mama, zan gwada mishi hanya ne. Baba ina ne kake so ka yi? Wata makaranta da take ta nan nake so na. Baba ai ga gurin can. Mu je in kai ka. Ai motar da ka sa hanya shi yasa baka ga gurin. Gaskiya yaro na gode sosai. Ha baba komi baba. Raju kana ina ne? Maza, kuje! Kuje! Souriya ka yi mana agaji, kana kallon abin da alzalimai suka yi mana, don Allah ka taimake mu. Souriya sun kashe min Raju ila. Souriya sun kashe mana ɗan. Wayo Allah. Ya zami dan Allah. Souriya ka ga abin da suka yi mana. Souriya Firoz ne. Firoz shi baya kashe ni, farmaki kawai yake kaiwa. Ko a samu ko kana samu mai jana'iza, ina so kasancewa wannan ko kaɗan bai dame ni ba. Saboda haka na rikidar da garinka zuwa makabarta. Wurin birnin mutane. Bombe ma tashi fa tukunna, domin mutane na sun watsu ko ina a cikin garinka. Awa biyu ne kaɗai ya rage maka. Ka kama su cikin awa biyu. Ko kuma bama-baman da suka fi wannan za su fashe. Wannan karo ba ɗaruruwa ba, dabbanni ne za su rasa rayukansu. Ka yi gudu Souriya, ka ceci al'ummarka. Ba shakka zan taimaki mutanen ƙasata, kuma tabbas za ka halaka. Ka tabbatar da mutuwarka. Wannan bama-baman kuma da kasa. Firoz, ka bani awa biyu domin na kama mutanenka. Kuma sai ka zo gabana da ɗingishi kafin nan da awa biyun. Daga bangare na yanzu na fara maka kirge, kana jina kuma za ka gane kuranka. Jinan mana Souriya, za ka gani. Jadav, Matur, ku fasu ko ina cikin garin nan. Mutum ko da zarginsa ku kai, kada ku bar shi da rai. Ku je. Murna! Wannan gidan bakin nawa babu wani wanda ya san da shi, ko 'yan sanda ma ba su sani ba. Souriya shi ma bai sani ba? Kamar yaya? Na ga alamar kuna masifar tsoron Souriya din nan, domin Firoz ɗinku yana can yana ba wa Souriya ciwon zuciya da kuma rudani. To da kyau. Wannan shi ne lokacin da ya dace a ƙara wa Souriya wani ciwon zuciya. Kun ga ku zo mu tsara. Dakata Firoz ne. Durani, Souriya mutum ne mai wayo. Ku yi maza ku bar nan gurin. Ku je gurin da ya fi nan tsaro. Kada ku ɓata lokaci ko kaɗan, domin mutanen Souriya sun fara bincika inda kuke. Wannan shine lokacin da ya dace ku kama Jadav. A raye kuma nake son shi. Ku tura mutane domin su kamo shi. Sannan wurin karfe 6 ina so ku dasa bom a babban wurin sayayyan nan. To yalla bai, an gama.
Idan kun gama aikin ka kira ni a waya. Ku saurara da kyau abin da zan gaya muku. Kai ka je ka dasa bom a babban wurin sayayya. Da kai kuma ka je ka kama Jadav. Kuma ka kula wurin gudanar da aikinka. Da fatan ka gane. Zan kokarta. Saboda haka yanzu zamu watse. Saboda haka idan aka samu matsala a kira yayi Firoz. Kowa ya gudanar da aikinsa cikin kulawa. Kai kuma kana kama Jadav ka kira ni. To, za mu dinga magana da kai akai. Maza ku tashi mu je. Jadav. Ka shiga hannu. Kai, maza ku bar nan. Yara, dangane da bayanan da muka samu mutanen Firo suna ɗaya daga cikin flat ɗin gidan nan. Ku samo su ba tare da tada hankalin jama'a ba. Ku waɗannan ku bi ta can, waɗannan ku bi ta nan. Ku kuma ta can. Ka faɗa wa turkuna. Yara! Me kuma kake daga hankalinka? Firoz da ranka ya ce mu kai ka yi. Amma dai za ka sha duka ne tukunna. Yara! Da rai za ku kama shi! Me kake kallo? Ka samu kanka a gurin da baya bullewa. Ka gama. Wannan wai shine shirin dama? Shirin ai ba ku kadai kuka iya ba. Baka ji wata guguwa mai karfi tana dukan ka ba? Yaya? Kai kar ku kyale su. Jadav, ka bari zan ji da su kawai. Kai ka ji da shi. An gama yaya.
mutanen ku suke? Ni ban san inda suke ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya kira. Jadab daga wayar ka ji. Yanzu ka gaya min inda kuka dasa bom ɗin. Idan kana son rayuwar ka gara ka. Ni ban sani ba. Gaskiya a haka ba za ka faɗa ba. Yi magana ina jin ka. An san yi bayani zan faɗa. Ban san inda aka dasa bom ɗin ba. Amma dai na san waɗanda suka dasa shi. Suna gida rawa na Golden Eye yanzu haka. Mai gida, gwara mai sauri mu je. Kar ka yi hanzari mana. Akwai mutane da yawa a cikin gidan rawan nan. Ba masu wani abu ya same su. Yanzu awa ɗaya rage kafin karfe 6. Kada a bari waya ko da ɗaya ta ringi a cikin gidan rawan nan. A gaya wa kowa ya kashe wayarsa. Sauran bayanan zan gaya ma daga baya. Ku ba da minti 5 wa waɗancan Jama'a! Ina da labari mara daɗi a gare ku. Mutanen da suka dasa mana bom a cikin gari yau, wannan ƙungiyar ta Firoz, mutanensa 2 suna cikin wannan wuri. Ai ba wani abin da za ku ji tsoro. Uban daba Suriya shi ma yana nan. Mutane biyun nan su masu san da haka cewa ba za su iya fita daga nan ba domin mutanenmu sun kewaye wannan gida ta bangarori 4. Shi yasa nake ba da minti 5 wa waɗannan mutane 2 su yi kyakkyawan amfani da lokaci. A cikin minti 5 su miƙo kansu. Yanzu tunda muna da lokaci minti 5, to me zai hana mu ɗan shana ne? Ko ya kuka ce? Ya kuma jikin kowa ya sanyi. In dai uban daba Suriya yana nan, ai sai nishaɗi da farin ciki da jin daɗi. Koya? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. डरने वालों को मैं और डराऊं, डॉन भाई का मैं तो डंका बजाऊं। डॉन बजा डॉन को, डॉन बजा डॉन को। डरने वालों को मैं और डराऊं, डॉन भाई का मैं तो डंका बजाऊं। डॉन बजा डॉन को, डॉन बजा डॉन को। डरने वालों को मैं और डराऊं, डॉन भाई का मैं तो डंका बजाऊं। अरे उसके इशारे पे जान लुटाऊं, अपन तो भाई का सिक्का चलाऊं। आसमान को वो जमीन पे ला दे, अनहोनी को होनी करके दिखा दे। कोलाबा क्या माहिम क्या वरली क्या खार, हटके जरा बच के भाई। दुश्मन का दुश्मन है यारों का यार, दिल का वो राजा करे सबसे प्यार। दुश्मन का दुश्मन है यारों का यार, दिल का वो राजा करे सबसे प्यार। डरने वालों को मैं और डराऊं, डॉन भाई का मैं तो डंका बजाऊं। उसके इशारे पे जान लुटाऊं, अपन तो भाई का सिक्का चलाऊं। शेर का दिल रखता है वो जिगर वाला, कमजोरों का साथी सबका है रखवाला। धूमधाम से निकले उसकी सवारी, एक अकेला वो तो सो पे है भारी। जाबाज कहते हैं उसको सभी, जान लेके हथेली पे घूमे। शैतानों का गिनके करे सफाया, प्यार करने वालों के संग झूमे। डोंगरी से लेकर के भिंडी बाजार, हटके जरा बच के भाई। दुश्मन का दुश्मन है यारों का यार, दिल का वो राजा करे सबसे प्यार। दुश्मन का दुश्मन है यारों का यार, दिल का वो राजा करे सबसे प्यार। डरने वालों को मैं और डराऊं, डॉन भाई का मैं तो डंका बजाऊं। उसके इशारे पे जान लुटाऊं,
सिक्का चलाऊं उसका कानून यहाँ उसकी अदालत है करना इंसाफ यहाँ उसकी तो आदत है सच बात पे अपनी जान लुटा दे दिल में भी दुश्मन को तार दिखा दे धोखेबाजों को वो देता सजा उनको माफी नहीं मिलती है अपनी तीखी निगाहों से दिल चीर दे यहाँ बस भाई की चलती है पीटी से ठान चर्च गेट से बिरा हटके जरा बच के भाई दुश्मन का दुश्मन है यारों का यार दिल का वो राजा तुझे कितनी बार कहा मेरे यार डरने वालों को मैं और डराऊं डॉन भाई का मैं तो डंका बजाऊं अरे उसके इशारे पे जान लुटाऊं अपन तो भाई का सिक्का चलाऊं डॉन बजा डॉन को डॉन बजा डॉन को ku dakata kai lokacin da surya ya bayar ya kare saboda haka mutane biyun nan ku yi maza ku fito ka shaidi na karshe kenan kai ya kuma muka ga mutum daya na biyun ka fito muna jiran ka ba lafiya kowa ya fita kai ina bom yake yi magana jadab ka faɗin da yake ko kuma harbe ka zan faɗa gashi can so mu je yana ina nuna shi mana maza ka kashe shi ni ban iya kashe shi ba Robin ne ya iya maza mana sai na maimaita maka abin da ake so ka yi ne an kashe kai kai Robin hello kana ina ne ya labai tun yaushe nake ta gudanar maka a kashe ina kake ina waje labai waje kuma mai kuma kuka zo yi a wannan lokacin kamata ya ce kuna babban wurin siyayya mai kuka dawo yi kuma ba magana kuka ji na yi muku ba ɗana na kama wanda ya kashe ka yana hannuna kuma zan kawo shi nan in kashe shi a gaban idanunka shekara da shekaru ne ina jiranka gashi yanzu lokaci yayi na kama ka ka kira
kira wannan ka mana. Kira Suryan man. Me ka wani tsaya kana kallo na haka? Kira shi man. Kai! Kai! Firoz ya zo yana so ya lalata mana kasar mu. Ka san haka ka biye masa. Ka dai san shi dan Pakistan ne, kai kuma dan India ne. Ka san ba zan kyale ka ba. Jadav, kai ne kai duka wadansa ko? Saboda ka kashe wannan maci amanar. Kashe shi. A yau ne aka sa bom a wani gurin da ba a taba tsammani ba a garin nan, kuma an samu gawakin wasu mutane a kusa da gurin. Bincike ya gwada cewa waɗannan mutanen uban daban Pakistan ne mai suna Firoz. Wannan shi yasa hukumar 'yan sanda ta shiga damuwa. Hello, Firoz. Kana kallon labaran dare kuwa? A cikin karamin lokaci ina fatan ka kiyaye ilan da na maka. Gawawwakin mutanenka suna kwance a daidai wannan gurin da ka kashe min talakawa na. Je ka kwashi tarkacen ka girgiza ko? Haba ka girgiza mana. Domin babban labari mai girgizarwa shine Durrani yana hannuna, kuma a halin yanzu ya dawo tsagi na. A kotu gobe zai bayyana duk wata gaskiya. Suriya, ina zo ma haɗi yanzu nan. Lokacin haɗuwa ya riga ya wuce, bakin alƙalam ya riga ya bushe. Ai babban kuskuren da kai shine kokarin mallake min Indiya ta. Saboda haka abinda zan gaya maka, taka ta ƙare Firoz. Ta riga ta ƙare maka. Sai an jima. Kai! Murna! ‘Yan uwa, mu gashi muna nan muna sharholiya. A takaice dai abin da nake son faɗa shine kada a gawa yaya Surya kun gane. To ba za a ba. Kuma yaya Surya mutumin arziki ne. Ya razana Firoz cikin awa 1 da rabi sabanin awa 2 da ya faɗa. Daɗi na da shi baya ƙasa a gwiwa inda ya mai da kanshi akan abu to sai yayi. Saboda haka ga yaya Surya. Murna! Kuna ji? Yaya ya ce mana mu daina shan giya. To ai ba san mu sha ba. To shikenan mu sha. Kai. Ya naji kuma kamar ana kuka. Ba wani mai kuka. Ji nake kamar kukan wata har na shayi haka. To mu sha. To wannan kukan daga ina ne haka? Ni dai ina jin kuka. Kai, kowa ya gudu, kowa ya bar nan. Matar yaya, me yasa kike kuka? Da gaske ne kike kukan ashe? Ni na dauka ma da wasa kike yi. Me ya faru kike kuka? Gobe za a kai Durrani kotu. Idan aka shirya wani muguntan ya zan yi. Yaya Suryan kuma? Ai babu wani wanda ya isa ya cutar da yaya Surya. Matar yaya ki share hawayenki. Dan Allah ki haƙuri mana. Saboda haka ki je ki same shi ku yi zaman ku na soyayya. Kada ki sa damuwa a ranki. Je ki. Na san Surya yanzu yana cikin damuwa. Ke ce da kike cikin damuwa, amma zan gaya miki abin da ke kwanta masa da hankali, zo ki ji. Kin gane? Zan iya sosai makwa. Je ki yayin da zaki je gurin sa, idan kika je kika same shi kuna soyayyar ku, ni ma zan je gurin tawa masoyiyar. Kin gane dai batuna ko? To shikenan. To yi murmushi. To je ki. Surya, kada fa mu rena abin da Firoz zai iya yi. Yayin da zamu kai Durrani kotu, ya kamata mu kula sosai. Haka ne. Ka gaya wa aiji wannan bayanin? Ya sani, amma ya ce lallai mu kasance a ankare. To yayi. Sai zuwa gobe dai zamu haɗu. Wayo yaya, sai zagi na ake a gari yaya, sai zagi na ake yi. Me ya faru? Me ma ba zai faru ba yaya, kawai sai zagi na ake a gari, ana ta zagi na. To kamun bayani mana. Yaya, ce dai ta yi komai a cikin mabarki, amma ya kasance a banza ne yaya, dai a banza. Ni fa ban gane komai ba. To dai ka tambayi matar yaya ga ta nan. Oh, ashe kina nan? Kwarai ma kuwa, ka da iya ji mecece matsalar daga bakinta, ni na tafi. Menene matsalar? Menene matsalar ki gaya mu? To idan na gaya maka za ka yi wani abu a kai ne? Zan yi mana, ke dai faɗa. Da gaske? Mafarki ne kuma har yanzu bai zama gaskiya ba. Me yasa kike daga murya? Yanayin nake so na shiga. Oho. A cikin mafarki na ga cewa kana tare da ni. A me faru? Kada ka matso. Zan guda maka yadda abin ya kasance. To shikenan. A haka ka tako zuwa gabana.
Jaraf shi kuma yana gefe yana kallo. Shi ne ya ce, yayi ka sambace ta mana ka sambace ta. Ka san me kai shi ya ɗaga min hankali. Haka kai min. Sannan? Daga nan ne sauri na farka. Dama na faɗa, a mafarki na ne kawai za ka min haka. Dama ban baka labari ba. मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा ओ जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा हो जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा धीरे धीरे चढ़ेगा नशा ओ सावरिया धीरे धीरे चढ़ेगा नशा हौले हौले आएगा मजा ओ गोरिया हौले हौले आएगा मजा आ दे चुम्मा उफ युम्मा दे चुम्मा उफ युम्मा मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा ओ जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा गालों पे प्यार करो ओ भोले राजा गालों की लाली बढ़ेगी अय्यो होठों को चूमो हो जाऊं दीवानी होठों की कली खिलेगी अय्यो मेरे तन पे अगर दोगे चुम्मी हर रंग मेरा चमकेगा प्यार से प्यार मैं जो करूँ तो तन मन तेरा महकेगा आज करो कल करो या करो अगले चुम्मा एक चुम्मा एक चुम्मा दे चुम्मा दे चुम्मा दे चुम्मा मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा हो जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा अय्यो पलकों पे रख दो अगर होठ अपने सपनों में खो जाऊंगी अय्यो इतना करो प्यार तुम आज मुझसे कोई हद ना रहे बाकी ना होश मुझको रहे आज कोई आंखों से इतना पिला सके यहाँ करो वहाँ करो दिल बोले हुम्मा चुम्मा दे चुम्मा दे चुम्मा दे चुम्मा दे चुम्मा दे चुम्मा मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा हो जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा ओ जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा Kai ne a wannan lokacin? Mama da baba suna cikin ɗaki fa ka san dare yayi. Na zo ne mu ma don mu ɗan rakashe. Me yasa sai yanzu? Irin da miki sai da safe ɗin nan ne. To shikenan sai da safe. Je ka. Kai kuma ya haka. Kawai mu ɗan zauna kawai minti 5 in ya so sai in tafi. To shikenan. Ka sani fa bayan minti 5 za ka. To shikenan. Kada ka mun bacci fa. Zan tafi mana. Kai alƙawari? Na miki alƙawarin bayan minti 5 zan tafi. Ya haka ne ka zauna ka yi shiru. Ka yi magana mana. Na gane kina son dinga kirgawa ne ko? 1 2 3
Kai, yanzu me za ka iya cewa akan shiri na? Kai, me faru? Ni ba na so mu zake ne, mu jira bayan aurenmu. Amma akwai abin da ban gaya maka ba. Jadaf ya je gidan su nan da ni. Ya ce tun da zan zo gurinka. Kina so ki ce Jadaf yana gurin nan da ni? A wannan lokacin? Eh. Ya kika bari haka? Me ya faru to? Jadav, wayarsa ba ta shiga. Me faru? Ba ta shiga. Yanzu me amfani irin wannan? Yaran nan baya da wayo. Za mu same shi. Shi kuma wannan mutumin ya sauri mana. Kai direba ka taka mota. Wayar shi kwata-kwata ba ta shiga. Yaya Jadaf ne. Jadaf ne ba. Me ya faru? Jadaf din yana ina ne? Ni da Jadaf mun dan fita ne. Shine muka samu hadari akan hanya. Kin gama da gina na koko hannaye na. Wallahi hankali na ya tashi yaya. To Jadaf din yana ina ne? Mu je yaya, mu je da sauri. To mu je. A minti daya yata. A kira su Suriya a waya tukunna. Ba lokaci, mu je kawai. Abin nashi yayi tsanani. Ba lokacin waya. Kada ki da Suriya zai dauki mataki a kai. Ina gaya maka Jadaf yana wani hali kai kana maganar waya? To ki tsaya mana yayi abin da ya kamata a yi. Wayyo Allah, wai me yasa ba za ku fahimce ni bane? Dole fa sai an gaya wa Suriya tukunna. In mutum ya maka fa kashe shi ake. Hai! Wallahi duk wanda ya wargi sai na harbe ta. Saboda haka ku ba hankali. Ku zub da makamanku. Mu je. Kai, kuma nan ne gidan sanan da ni tabbas nan ne gidan. Yanzu me amfani irin wannan? Ya kai Suriya, ka girgiza ba? Duniya kai ne a yi maka kai ma. To amma, kai baka san haka ba. Ka dauka sai dai kai ta wa mutum. Na yi amfani da san auren kaninka. Na sa ya fada tarkon yarinya ta. Ba kai kada kai ya shiri ba. Ba da bakin ka ce yarinya ta yi ba. To gashi a sanadinta masoyiyarka da kaninka suna hannuna. Ya kamata ka sha jinin jikinka. Kada girman kanka ya kwashe ka. Ka sa an harbe su. Da fatan ka kiyaye basirata. Tsari na babu tawaya ko kaɗan a cikinsa. Tup ga wannan ƙazamar rayuwar taka. Ka ɓuya a bayan macen ka zartar da makircinka. Har kana jin daɗin faɗin wai kai mai basira ne? Kai Firoz, lalle ka ɗebo ruwan dafa kanka. Saboda haka, idan ka cika namiji, ka fito mi gaba da gaba. Ka faɗi ko ina kake so za mu haɗu. Kaga, ka daina magana kamar wani nisa hanka ne. Kai Suriya, kana ganin kana sama da ni. Ni kuma na san ina sama da kai. Saboda haka za mu yi wata gasa. Daga sakamakon wannan gasar za a fitar da uban daba lamba ɗaya. Ka sa lokaci da kuma guri, zan koya ma hankali. Lallai yayanka mutumin fama ne, yana rike da na hannun dama na durani. Ni kuma yana rike da ku biyu. Musanya zami da shi ya bani nawa in bashi nashi. Dole ɗaya daga cikinku ne zai koma. Sai ku zaɓi waye. Iye? Alburushi ɗaya ne a nan. Saboda haka zan ba ku dama ku yanke wa zai rayu, waye zai mutu.
Jadab don Allah ka bari ni zan yi. A'a matan yaya, ki bari kawai, ki bar ni zan yi. Jadab a'a ka bar ni zan yi. Alburushi ɗaya ne, ko harbi na zaka yi ne? Kana harbi na? Mutane na a gaban idan ka za su kashe matar wanka. Saboda haka ke sauri ka harbi kanka domin matan wanka ta rayu. Maza